akwai karatun sallah. Ilimi ya yi farin jini ya sakin wala. Nutsuwa dubi cikin Khadija ba ta wahala. Ga mai Allah ya baki dole ki wala. Ga farin hali gun Hadiza ba ta hasala. Jinin sarakai Allah ya baki ba watakila. Mai adon birni ce Khadija na kala da kala. Kwalliya ne miki kyau Hadiza baiwar Allah. Wai ina mata sai ku bi ta ya ta sarauta. Yar gidan girma ai Hadiza ta cancanta. Yar gidan girma ce Khadija.